tabbas biki ƙarya ba tabbas na sarki kana sadiya haruna na tabbas kan gabana tabbas kin gani kin ga gabana ke kuma gindinci kamar haka na rantsi da iziyi sattin na Qur'ani kun ga tselan sadiya haruna kus ga gashi kayan tsantsani ina wanka sadiya arnan ne da ya ce ga gaban nawa arna ne tunda duk zawar zaki otal ita na rantsi da iziyi sattin na Qur'ani sai ta kwana sadiya haruna baki da mutunci na rantsi da girman Allah ko ubanki ruwa ma asirin na ko asirin na ruwa ma ubanki bai kamata ba a ce kin haka wai ki daga baki ce wai ni na ga miki da kaina wai ana ci na a ina na ga miki nan dan ubanki mun tayi gidanku a kwanciyar ki kai na rantsi da iziyi sattin na Qur'ani har yaro na ni ina iya kira ga muku gaskiya baban tetar ruwan babu wando gindin nashi haka gaban babanta dan yiki Allah tsine ma Haruna mai shan giya Haruna mai shan giya ko Allah tsine ma Sadiya Haruna har lokacin ce wai ni na ce miki mu tayi Abuja in kai ma wani ke kuma in rasa duk ga yara na kanana rasa wanda zan kai ma sai wannan bihe ke mai tsohon tsili ke mai tsohon guri wanda guri kaf kurashe wanda guri kaf san hiya cinye shi wanda guri babu annuri ko daya waye zan kai ma ke in kai da karshe a koro mu ko na ce in kai da ƙarshe a koro mu ko wane ne zan kai maki ni wani yi busy aiki ne kaman ya kashe ni halu daga anjima zan ƙara hawa left in ci uwar sadiya Haruna wadda ta aike ta uwarta ni ita zan ci tsohuwa kike ce in nazo Niger in baki location ki zo in cire miki wannan tsohon tsilan wallahi ki zo in cire miki tsohon guri shegiya Sadiya Haruna na ci wal Haruna ya ayi masifa kai Haruna ya ayi jaraba Allah tsine ma Haruna ubanki Sadiya Haruna Allah gama Haruna ubanki da bakal masifa tsinannan tsoho Haruna da kuma uwarki wannan uwa taki tsohuwar karuwa wanda tarra a kwance a gidanki shegiya helal ba mun ajihu take da kawa sai na ci wata barauniyar uwa wannan take da gado ta da na rantsi da iziyi sattin na Qur'ani in bakin dokin mandala ta ba ubangiji Allah to zarta ni yau wara ko mutane da suke ciya wai in huddo sirrin ta huddo sun da kuke kun taba ganin mun yi hada da mutun na huddo sirrin shi tunda kuke nace kun taba ganin mun yi hada da mutun na huddo sirrin shi to ai in je ne haka nake nan ma abin nace na ta yi saudi kenan ma na ya zama ƙarya ko a ja mun yi hada da mutane nake ban kado sirrin sai ballantana a yanzu ita da ta saba sai ta yi